ina so ka nuna fushinka a kansa. Wace karma layi producer asiri aka yi. Na sani amma mu je nan za mu tabbatar yanzu. Za mu kai jarumi na ne mu je. Camera 2 action. Abin da nake so da kai ka koda duk wani kashi haba da Allah. Haba. Kullun ai tayi da kai haba da Allah. Producer haba da Allah. Yanzu abin da nake so da kai. Ka kaddara ni ne na kashe ma uwarka na kashe ma ubanka na kashe ma duk wani naka yanzu in muka haɗu da kai wani irin fushi za ka nuna kai nan camera roll action ka kai uwata wani alama ka kai mun ubana yawa haka ake yi na hanya ka bata mutane abu nan ku nuna hanya